mu ta canza musamman ma arewar mu. Fyaɗe ya yawa ta ko ina ƙauye biranen mu. Kuna kallo kuna ji duk manya na nan arewar mu. Ku ba mu tsaro kulawa ya fi ku ba mu kuɗi a hannun mu. Ya Allah ka cece mu fyaɗen da ake wa kannan mu. Fatan da nake ka shirya mu auta ya miji ina kiran yan wani biki ka zo gidanmu? Zuwa ne na ce ina son ka. Mutum wani bala'i. To zai ki kawo sadaki. Dama mata ne suke kai sadaki. Ni dai ka je ka kai sadaki gidanmu kawai a mana auren mu don nisan ka mutu. To in na kai Allah ya tsine wa. Aba, cinye ni zaki? Kis ko zan yi maka. Ya ci uwarsa kis din. Allah ba nuri in mutu. In kika ƙara zuwa gidanmu sai na karya ki. Eh? Sunana Di Malam. In kiyase ne. Kai, Sele? Na magana. Wayo! Wayo! Dan bala'i ne ma gaskiya ga. Yawa. Kana da YouTube a waya? Mana shi nake kallo mana. Shiga. Me? Dan namu. Me? Satin. To me zai sacin? Ndi ma dan concept. Ha? Di malam concept? Sele? Yawa Sele. To ai gashi nan. La ilaha illallah. Wallahi shi ne wannan. Ina wuni? Lafiya lau. Ina gajiya. Yau ga ni ga Sele. Wallahi tallahi. Kai. Da ba kake wannan shirye-shiryen a wannan channel din? Wallahi shi ne. Kai. Amma gaskiya malam kana kokari. Wallahi kuwa. Ko za mu yi hoto ne? Ba dole ba? To sai na baka date. Shagukan ne ko kowa? Ko fa matsala ku kenan. Amma da Allah malam ka saki wannan bidiyon. Eh na saki yana sama. Na cafaki Ka nan. sake? Yana kai. Kai. Yana kai. To dan Allah za a yi. Mu rika samu akai. Ai da ka shiga kai sacin Di Malam concept din da ka faɗa. Sai ka danna subscribe to duk lokacin da muka dora da ka danna ƙaraura za ka rika samu. Zan rika samu. Wallahi. Ma na ke sai da waya. Na ke sai da waya. Kasuwa roya. Wai ba kadda waya ma? Dan Allah ku jira in siyo min. Ku subscribe. Ko ba da.